yau dai ne ranar aikin abokinmu Sanusi Praise. Ni suna na Hafiz ana ce ni dan masani. To dukkan masoya muna murna duk wanda ya ubangiji kowa lafiya, Allah shi mai da kowa gida lafiya, kuma mun yi murna muna farin ciki ubangiji Allah ya kare shi dukkan wannan abu da muke bukata. Allah ya nuna mana ranar farin cikin da ya kamata a cikin mun gode alhamdulillah aiki an fito tun safe kuma Allah ya kawo mu lokaci gashi an kusa shan ruwa kuma an tashi. Abin alfaharin anan shine an fara aiki lafiya kuma an gama aiki lafiya, dama kuma shine addu'a kowa. Allah ya mana yanda muke so na alkhairi, masha Allah. Babu abin da za mu ce sai da mu ce mun gode wa Allah akan wannan aiki da muka zo muka yi, amma dai gaskiya an cuya saboda ga azumi ko ga aiki wallahi tallahi an cuya, amma dai mun gode wa Allah, aiki ya tafi yanda ake so, kuma aiki ya yake, kuma an ba da haɗin kai wanda suka zo location, kuma muna roƙo Allah mai da kowa gida lafiya kuma ya ba mu nasara. To kuma magana sai yaushe? Magana sai ranar Monday. Masha Allah. Manya gasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga murya. A matsayina na dan uwa kuma abokin wanda ake wannan aikin da shi, kuma in ce masa zangon waka kuma na gudu, ina musu fatan alkhairi akan wannan aiki da suka fara. Ubangiji Allah ya sa shi ne mabuɗin arzikin da za a samu a cikin wannan harkar. Sunana Salisu Kuloma, ina matuƙar farin ciki da wannan aiki. Alhamdulillah, Allah ya sa inda aka fara lafiya a gama shi lafiya. Na gode. Amin ya Allah. Ni mamaki za ka yi, na san ka je da ban taba ganin ka ba, sai na zauna da hannuwa na zuba tagumi, wata ya za a ce guda zai jara kuni, dan Allah su mai yakar da kisan zulumi, domin ban ga inda zan iya ajiye ki ba, sai ta ce kar ka sana hauyi